Masalar Zamani TV da subscribe kan rawa domin samun sabon shirye-shirye da mun daura. Malama, gana ke ta bude. Yaja, ko kun mata wai. Wai malam ba kuna abin da ka damu na ba. Na sani, ai ya kamata ki tsaya ki saurara. Ya kamata ki tsaya ki saurara ki san abin da nake yi. Ya ki sauraron mana ba ki san abin da nake yi ba. Ai ni gayar friend ko din na eh. Ya ki sauraron mana. Malama ki tsaya ki sauraron mana. Malama. Ki tsaya ki sauraron mana, ya kamata ai. Ka ji ba ko? Mu ba. Wai. Aljana. Dan samari zo mu zance. While I was in the mall, walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna